kai dalla ka je ka kwashe kayan nan kamar suka je ka hanya ne so an jima zai ba to ga barin ne ai sun yazo ga ya tarabba a wancan kayan nan suke wai a samu matsala sauri shaf saurewa idan na ji ya ce gun DJ ma yake so ya je ne ko fati ne kashe ne to kashe ne to ni ne AMD ku bari ni ne zana kafa ni nake kashe kidin ko ba riyo ba barin shanyan nan dan na ga na can da barayi sata suke yi barin shanya don suka kwashe wannan shanyar sun jika mana aiki yau din wallahi suka kwashe wannan sun jika gayan nan aiki dan na ji ya ce last din sa kenan kayan nan again da ai moment nan da yan mintuna muka goge mai ai mun gama da shi yawa uga na fa shanya ka kula saboda barayin nan fa ai ba ma a bangaren nan na sa ba saboda barayin shanyan na ai da Allah zai sa mu gan su za su wani wallahi za su wani aikin kana cewa yaro sai uga yau fa garin nan fa babu wani labari fa kai yau garin nan fa ana jini fa amma ga wasu kaya can anya ba su zan tattare ba kuwa dama wannan gayan ya mun magana ya ce ko kaya aka samu in kawo mai zai siya ko ma nawa ne ni sai na tattare su sannan kai da kula da kayan nan fa kayan nan ko da sai zuwa garin duba kai oga ai ga wani can ma ga can ya kwaso kayan ma ga shi nan zai fita amma bare ga gure uba ni zan Look, I'm a sinful magayi zaɓi samfur jima na kai AMD na magana tsaya mana in ana batuna ne rafa suke tsoro ma ka shiga nan lungun ne malam ban gane ne shiga nan lungun ya balan gaya ma ne ya shiga nan lungun kaga hanya ce ko kuwa gane hanya ba mai gida kakkare na mun hankali mana wannan me a nan ɗinka ne me a nan ɗin mai gida babu komai a nan gurin ban gane wannan ran shanyan mu ne ma gurin uban nan kai ya wallahi na wa guga da kai ka ma rena mana guga ke ba guga za ka kai mana guga zan kai muku da can kai kake kai mana guga walle ke wannan gayan ma kamare daman ku ne masu kwashe mana sauransu ko daman ku ne masu kwashe mana guga ko wallahi ba zai ji ba wallahi ba zai ji ba rike kayan ai a barawo kake rike kayan rike